Masarautar da Magaram, ɗaya daga cikin masarautu masu kima a jamhuriyar Nijar, na da daɗaɗɗiyar alaƙa mai cike da tarihi da ƙasar Jamus. Hasali ma Turawan na Jamus sun rigai Turawan Faransa waɗanda suka yi wa Nijar mulkin mallaka zuwa masarautar. Tun Bature na horon shi bai zo ba, muke hulɗa da su domin Bart ya zo nan kafin Turawan horon shi su zo. Da ya zo an mashi karama, an tarbe shi da kyau. Ya zo inda aka sabke shi, yau shaida ce in an je za ku ga wurin inda aka kasa sunan shi da ranar da ya zo da shekarun da ya zo duk yana na rubuce. Domin karfafa wannan dankon zumunci, hukumar raya kasashe ta Jamus cewa da GIZ ta saka magudan kuɗaɗe don sake ɓuɓɓugo da tarihin wannan daula ta hanyar sabunta wasu daga cikin muhimman guraren tarihi na ciki da wajen masarautar. Guraren sun haɗar da kasuwar bayi, inda a wancan lokaci ake safarar mutane zuwa ƙasashen yamma. Rijiyar Timma, inda mayakan da ke shan tsime su tsimama kafin su je yaƙi. Gidan kaso na gargajiya da ake kira gidan tururuwa, inda aka tanadi kayan azabtarwa iri-iri. Ɗakunan matan sarki, da kuma ƙofar garu, wato mashigar da Magaram ta gabas maso arewa, wacce aka laƙa wa sunan ƙofar Ɗanladi. Sai kuma gidan da bajamushe Enrich Bart ya taɓa yada zango tsakanin shekarar 1852 zuwa 1853 bayan ya fito daga tafkin Chadi kan hanyarsa ta zuwa birnin Tombouctou da ke Mali. An sake gina wannan gida ne tare da maido masa taswirarsa irin ta da kuma ƙawata shi da kayan ado na gargajiya irin nasa na ainihi. Da wannan 'yan lambar ce kaɗai a gidan, yanzu da tallafin Jamus muka samu muka gina gidan yadda ko gan shi ya yi wajen kwana 35 a cikin wannan gidan, saboda shi masani ne na geography, kenan ya rubuce-rubuce shi ne muka daidaito kamar gidan yadda yake a lokacin nan a 1852. Enrich Bart House ma ake ce mashi, saboda mun samu wani kama taswira da ya zana da kanshi wadda ya gwado gidan shi cewa ya sa ga gidan da na sabka da Magaram. A yayin ziyarar da ta kai a lungu da sako na masarautar, tawagar Turawan Jamus karkashin shugaban hukumar GIZ ta Nijar ta nuna gamsuwarta kan yadda aka sake gina waɗannan muhimman gurare masu matukar muhimmanci. Ina cike da farin cikin kasancewa a nan Zandar don gane ma idona wannan muhimmin aiki da hukumar GIZ ta gudanar a kokarin farfado da tarihin masarautar da Magaram, wacce Harry Bert ya taba ziyarta. Ina mai baku tabbacin cewa za mu faɗaɗa wannan aiki domin jakadan ƙasar Jamus da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar yana bibiyar muhimman ayyukan da masanin kimiyya Harry Bert ya bari akan wannan masarauta da ma sauran dauloli da ke nahiyar Afirka. Kimanin miliyan 29 na kuɗin sefa ne dai kwatankwacin euro 45,000 aka saka domin gudanar da waɗannan ayyuka. Kuma hukumar ta GIZ ta jaddada cewa a shirye take a kowane lokaci don ansa tayi daga masarautar wajen sake rubuta tarihin daular, wacce Malam Yunus dan Maina Kade kakan sarki Tanimun da Amadu Kuran Daga ya kafa a shekarar 1736.